Ya za ki faɗa wannan magana? Ya mi girma Mishara. Mun kusa ma musulun ta kama. Ba fa wani sulhu da zani kawai ka sake ni. Ana dole ne? Dakata. Shi aure da kike gani ba fa abu ne na wasa ba. Wani lokacin ka zama kaguwa, wani lokacin ka zama wahayiniya. Ya za ki faɗa wannan magana? Ya mi girma Mishara. Mun kusa ma musulun ta kama. Ba fa wani sulhu da zani kawai ka sake ni. Ana dole ne? Dakata. Shi aure da kike gani ba fa abu ne na wasa ba. Ina ta yi ne? Nan te fa. Mu je mu bi ta. Ina nufin ina son in har ni maka ba na buƙatar komai a gare ka sai sadaki. Ka san Allah? Na rantse da Allah wallahi ka sake kai kuskuren sa ma yarinya na sunan wannan yar iskar karuwan matan. Na rantse da Allah sai dai ka ɗauki yarinyar ta shayan maka da ita. Na rantse da Allah kana ganin wasa ko?